girma ciyaman gashi Allah da iko na kadaci an gama yakin neman zabe inda har ana batun cewa ƙuri'a idan Allah ya kai mu ranar Asabar mai zuwa. A wani kira ko kuma me zaka ce game da waɗannan 'yan takarkarin da kuma al'umma da za su yi jifa ƙuri'a jibi idan Allah ya kai mu da sauran wasu batutuwa da ya kamata mu ji sako da gare ka idan akwai su waɗanda suka samu a cikin wannan sabuwar shekara ta biyu da mai girma gwamnan jihar Kebbi kuma da Dr. Nasir Idris Gondo yake ciki. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Malam Abdulrahman, kawar da ka gani ka shaida al'ummar jihar Kebbi sun hito kwansu da kwarkwata sun tarbi 'yan takarkari local government 21 da agare mu jihar Kebbi wanda aka zagaya mazaɓa 225. Dukkan 'yan takarkarin ciyamomi da mataimakansu da kansuloli sun zagaya kuma sun samu karɓuwa ga mutane. Ko muna da yaƙini in Allah da ranar zaɓe ranar Asabar 31 ga wannan watan al'ummar jihar Kebbi za su fito kwansu da kwarkwata su zaɓi 'yan takarkarin da uwar jam'iyyar APC ta jihar Kebbi ta tsayar a matsayin 'yan takara waɗanda su al'umman nan na jihar Kebbi su suka tsayar da 'yan takarkarin da kansu domin abin da suka kawo shine jam'iyya ta amince da su kuma ta aiwatar. Kuma biri ya yi kama da mutum domin duk wanda ya ga zagayawar da jam'iyyar APC ta yi sako da lungu a jihar Kebbi ya tabbatar jam'iyyar APC tana da karɓuwa ga al'ummar jihar Kebbi. Al'ummar jihar Kebbi sun gamsu da mulkin mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Gondo, don haka muna da yaƙini da tabbacin al'ummar jihar Kebbi suna kyautata zato ga ciyamomin da za a zaɓa jibi da kansiloli za su yi kokoya da halaye da ayyuka na alheri na mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Gondo da yake wa wannan al'umma. Duk wannan abun ya samu asali ne daga kyakkyawar zuciya ta mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Gondo da kuma ayyuka na alheri da yake wa al'ummar jihar Kebbi wanda tun a baya mun yi ta maganganu akan su sakatariya gyara garin birnin Kebbi sayan taki kyauta da makamantansu. To duk mu aje wannan da sayan abinci da sauransu. Yau mai girma gwamnan jihar Kebbi har da marasa lafiya masu taɓin kwakwalwa. Gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Gondo ya yi odan magani kyauta wanda aka raba zone by zone. Ana kiran marasa lahiya don kan macin ko soye yawa ka a wahal da mutane in an wa Kebbi North, a wa Kebbi South, a dawo Kebbi Central, duk ana wa mutanen ga masu taɓin hankali magani kyauta. Bayan wadan duk a cikin kyakkyawan mulki na mai girma gwamnan jihar Kebbi. Mai tabbatun da ayyukan da mun kai ta lisawa a can baya. Yau mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Gondo cikin wannan satin da muke ciki ya sake kuɗi ga mutum 60,000 naira biliyan 6 da miliyan 550 da ‘yan daƙaɗaƙai wanda kana kwance gida cikin shiri na ƙaura kes za ka ga alat ɗin 100,000 mafi yawan al'ummar jihar Kebbi fiye da mutum 65,000 sun samu kuɗin nan suna kan samu wanda za ka ga mutum rabe ne da ya riƙa naira 10,000 an yi wata ko shekaru wanda bai same su ba yau ga kuɗi naira 100,000 cikin akawun ɗinsa kyauta mai girma gwamnan jihar Kebbi ya bashi kuma wannan somin taɓi ne wannan farawa ne wannan shiri ne na mai girma gwamna na korar talauci kuma in Allah ya yarda gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Gondo bisa ga kyakkyawan shawari da makusanta ne ke bashi bisa kyakkyawan shawari da magabata ke bashi bisa kyakkyawan zuciya tashi da yarda Allah jihar Kebbi muna kyauta zaton in Allah ya so yarda kowa zai wadata kowa zai bunƙasa kowa zai samu abun yi mai girma gwamnan jihar Kebbi in aka yi ɓannan ruwa bai ɗauke ƙafa ba duk inda annoba ta ɓannan ruwa ambaliyar ruwa ya samu a jihar Kebbi in gwamna na nan in baya nan yana nan domin kana ganin ya kira ya tura mai girma barista Bello Relisko chairman na Sema an kai agajin gaggawa bayan wannan mai girma gwamnan jihar Kebbi ya zo da kai ne ya je ya jajanta ma al'umma ya je ya ba su kuɗi ya ba su abinci ya ba su kayan kwanci ya tallafa musu wannan gwamnan na jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Gondo mu ba abin da za mu yi sai mu ce Allah subhanahu wataala ya ƙara jan kwanansa Allah ya ƙara ɗaga darajarsa Allah ya ƙara ba shi kuzari da makusanta waɗanda ke ci gaba da ba shawara ya ci gaba da ayyukan da yake yi. Shekaran jiya 27 ga wata aka yi shekara kusan 33 da samuwar jihar Kebbi. Amma a cikin shekara 33 sai ka cire shekara 32 ka bar shekarar ga guda wallahi da kwatar jihar Kebbi
ta yi morewa da shekarar ga guda bisa ga ayyukan da aka yi cikin birnin hedikwatar jihar Kebbi ba magana shekara 33 ba shekara 31 ta ƙauren gwandu ita dai hedikwatar jihar mu ta Kebbi ta tabbatar da ayyukan da aka yi mata cikin shekara ɗaya da 'yan daƙiƙai wallahi ya yi shekara 30 na baya sannan ina da hujja dalili na duk arewacin Najeriya babu jihar da bata shiga gaban mu ba inda aka hito yau muna iya goga da kowace jiha a arewacin Najeriya don haka mai girma gwamnatin jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ba magana shekara 4 ko 8 ba mu muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa a gyara constitution ɗin ƙasa 'yan al'umma na son gwamnan su ya ci gaba da yi har abada har sai ya gaje ya ce bai yawa ko al'umma sun ce ya isa da gudunmuwar da yake bai su kawo ni wallahi ina baka tabbaci Malam Abdulrahman idan za a ba al'umma jihar Kebbi dama za a ba su dama a ce zaɓin su ne damar su ta wallahi ba shekara 8 ba in ana shekaru 50 ana mulki al'ummar jihar Kebbi za su amince da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu yayin shekaru 50 yana mulki wallahi Abdulrahman magana gada nake gaya ma mu bar maganar nan jihar Kebbi saboda kowa ya gani zahiri ne ba dari ba gwamna ya shiga jama'a ko shekaran jiya na gan hitiga na gan shi digi zuwa sanadiyar zuwa ne digi ma cikin wannan haya yassa mafi yawan al'umma wannan yanki yan jam'iyyar PDP waɗanda na mashaya digi kewa jagoranci kewa shugabanci sun yanke shawara saboda gudunmawar da suka ganin mai girma gwamna ba al'ummar jihar Kebbi sun faɗa adawa ba alheri ta ba mun ji gabakin na mashaya kuma ya bada yaƙini da tabbaci da shi da al'umma ta duka sun dawo jam'iyyar APC kuma ba don komi ba saboda kyakkyawan shugabanci na mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu na mashaya mutum ne mai fahimta na mashaya mutum ne wanda tun yana jam'iyyarsa ta PDP a can baya yana yabon ayyuka na alheri da mai girma gwamnan jihar Kebbi ke kuma ba mu yi mamaki ba saboda na mashaya mutum ne dan kishi kuma yana son ya ga irin su Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu a wurin nan kaddarori ne na siyasa kaddarori na duniya suka kai na mashaya kuma Allah ya mayar da na mashaya gidansu dama gidansu ne ya kan toma a jam'iyyar APC ya zababben chama a jam'iyyar APC ko da mai girma gwamnatin jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya zama dan takara na mashaya barin aka dawo aka zabi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu bai ko shekara ba na ji na mashaya na yabansa kuma mu muna maraba da na mashaya digi domin mun san dan kishin kasa ne kuma mai girma gwamnatin jihar Kebbi kowa nashi ne a jihar Kebbi shi ne kagga da yankin da adda PDP da yankin da adda APC da yankin da adda ABGA inda ya jihar Kebbi ce damuwar gwamna ya hidda wa'annan al'umma cikin kuncin rayuwa damuwar gwamna ya hidda wa'annan al'umma cikin yanayin da suke ciki don ne yanzu duk wani ɗan siyasa ko wanda ke ɗaukar jigo ne a siyasar jihar Kebbi wallahi sun matallahi babu wani jigo bayan Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu shine jagorar al'ummar Kebbi shi suka kallo shi suka haska su shi suke bi riman hatai shi alƙibla al'ummar jihar Kebbi ba dan koyi ba saboda ayyukan alheri da yake wa al'ummar jihar Kebbi muna godiya mai girma gwamnatin jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu da ka faranta ma al'ummar jihar Kebbi rai da ka faranta ma mutum 65,000 rai haka ɗai za su ga alat na 100,000 cikin account ɗinsu wanda wani ya daɗe rabe ne daga 10,000 cikin account ne Allah ya saka ma da alheri mai girma gwamna waɗannan ayyukan da kake yi su ne maƙabta maƙiya jihar Kebbi ba son ana yi su ne maƙiya jihar Kebbi ba son kana yi muna roƙonka don Allah don annabi ka wada ka kauda ido kana al'ummar jihar Kebbi ayyuka na alheri ka ci gaba da wa al'ummar jihar Kebbi ayyuka na alheri domin kai Allah subhanahu wataala ya dora ma nauyi yau jihar Kebbi gaba ɗaya ta juya babu komi in ba APC ba babu kowa in ba APC ba ƴan tsirarun da suka rage can a jam'iyyar PDP dama mutane ne wanda ba su san kowa ba sai kawunan su ba ci gaban ne suke so ba don da ci gaban suke so idan ba su kawo ci gaba ba lokacin su yanzu Allah ya kawo wanda zai kawo ci gaba kamata su taya shi murna gwargwaron dan abin da suka yi can baya a zuwa hada da nashi domin a ciyar da jiha gaba don haka al'umma jihar Kebbi sun fahimci gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu shine gwamna al'umma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu shine ke kauna jihar Kebbi gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu shine ke kauna al'umma jihar Kebbi gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu shi ke kauna ci gaban jihar Kebbi don haka ko mutum ya so ko kar ya so lokaci ne Allah ya kawo mana Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu al'umma jihar Kebbi sun hita cikin yanayi sun hita cikin wahala sun hita cikin kuncin rayuwa kuma mun samu ci gaba mai dorewa da yadda Allah ce a kenan haka ya nuna cewa ba sai mutane sun hito jibi sun je ƙuri'a batun da kowa ya koma APC ko a ai akwai jami'a da za su shigo ai ita kanta PDP
ba ta iya shiga zaɓe ne saboda ta ga al'ummar jihar Kebbi sun juya ma jam'iyyar PDP baya. Ai idan ana samun 75% ga zaɓen APC, muna kyautar su yanzu mutanen da za su fito za a samu 99%, ba mu cewa 100%, tunda akwai jam'iyyun adawa da suka hito na other party da suka hito suka shiga zaɓe. Amma bisa kyakkyawan shugabanci na mai girma gwamnati Dr. Nasiru Idris Ƙauren Gwandu, ina baka tabbaci Malam Abdulrahman, jama'a jihar Kebbi za su hito albarkacin Dr. Nasiru Idris Ƙauren Gwandu, saboda kyakkyawan zato da za su zaɓen da suka yi maciyamomi su zuba ƙuri'a. Don haka ba maganar ba za a hito, mutane za su hito lunkin ba lunkin kamar yadda aka saba hitowa, tunda sun hito sun yi zaɓen Dr. Nasiru Idris Ƙauren Gwandu, ko da an so a yi musu ci da ƙarhi a yi mummuke Allah ya hana ga wancan lokaci. To tunda suka zaɓe Nasiru Idris Ƙauren Gwandu suka ga sun zaɓa mu al'ummar jihar Kebbi alheri, to ina baka tabbacin mutanen da suka hito zaɓe wancan lokaci waɗanda za su fito jibi da yadda Allah subhanahu wataala sai sun lumka saboda kyakkyawan shugabanci na mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Ƙauren Gwandu. Kana cewa mutane ba su fito zaɓe, ina gaya ma yanzu mutanen da suka hito suka tarbe mu a wurin kamfe sun lumka mutanen da suka hito a ada. Don haka duk wannan ya samu asali ne da kyakkyawan shugabanci na mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Ƙauren Gwandu. Haka kuma muke da tabbacin ‘yan Allah ya yarda jama'a za su fito jibi ranar Asabar su lubka ƙuri'a bisa ga ƙuri'a da suke saba bada akan Dr. Nasiru Idris Ƙauren Gwandu. Kiran da zan al'ummar jihar Kebbi su hito ranar 31 ga watan Agus bisa ga alƙawalan da suka yi muna da muka zaga wurin kamfe, kuma yau in Allah ya yarda za mu rufe kamfe a ƙaramar hukumar mulki ta birnin Kebbi domin mi ran Asabar za a yi zaɓe. Muna kira ga kowa da kowa da ya fito, ƙuri'arka ita ɗaya ta za ka saka ma mai girma gwamnan jihar Kebbi, ita ɗaya ta za ka saka ma uwar jam'iyyar APC. A kawo ƙuri'a domin a zaɓi Dr. Nasiru Idris Ƙauren Gwandu matsayin jihar Kebbi. Kuma muna da yaƙini a wurin Rahman al'ummar jihar Kebbi sun riga sun zuba sun bi Dr. Nasiru Idris Ƙauren Gwandu, jigon mai martaba sarkin Kabin Argungu. Muna fatar Allah subhanahu wataala ya masa jagora, Allah ya nuna muna ya rantsar da waɗanga ciyamomin da za a zaɓe da kansuloli. Don haka muna wa dukkan 'ya'yan jam'iyyar APC fata alheri da al'ummar jihar Kebbi, tunda har waɗanda ka jam'iyyar PDP da wasu jam'iyyu can sun aje makamansu sun ce za su fito su zaɓi jam'iyyar APC. Don haka ina baka tabbacin 'yan Allah ya yarda 'yan ƙalilan ne za su bi waɗancan jam'iyyun na adawa. Don haka muna wa kowa fata alheri Malam Abdulrahman.